Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanku da jimirin sake kasancewa da mu a wannan tasha tamu mai albarka Hausa Studio. A yau za mu kawo muku sharhi akan fitattun jarumai na masana'antar Kannywood da suka haɗu da mummunar jarrabawa. Mai sauraro kar ka manta ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar liking da kuma subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin shirye-shirye. Tabbas rayuwa cike take da ɗumbin jarrabawa daga Allah Maɗaukakin Sarki akan bayinsa. Wani sa'in ta zo da sauƙi, wani sa'in kuma akasin haka. A matsayinka na musulmi, duk yadda ta zo maka, wajibi ne ka yi na'am da ita, gami da godiya ga Allah Ubangiji, Ubangijin talikai, domin shi kaɗai ya san hikimar da ke cikin hakan. Haƙiƙa ɗan uwanmu fitaccen jarumi na masana'antar Kannywood wanda aka fi sani da Sani Idris Moɗa, ya gamu da babbar jarrabawa a rayuwa. Tun daga jinya har zuwa yanke wani sashi na jikinsa, ma'ana yanke masa ƙafa. Wanda kowa ya san Sani Idris Moɗa ba ƙaramin jarumi ba ne da aka daɗe ana fafatawa da shi a masana'antar Kannywood. Sannan kuma sai ɗaya daga cikin fitattun jarumai na masana'antar Kannywood wadda take taka rawa a matsayin uwa a wannan masana'anta wadda aka fi sani da Lami Muhammad. Wanda ita kuma ta gamu da jarrabawa ta Ubangiji ne da aka jarrabe ta da ciwon zuciya, wanda wannan shine babban makasudin sanadiyyar rasa ranta da ta yi. Fatanmu a nan shine Ubangiji Allah ya ji kanta ya kuma gafarta mata dukkanin kurakuranta, Allah isa rayuwar da za ta yi a can tafiya mata ta gidan duniya. Sai kuma fitacciya tsohuwar jaruma ta masana'antar Kannywood wadda aka fi sani da Zainab Indomie, wanda mutane suke ta yada wata jita-jita game da wannan jaruma Zainab Indomie akan ta rasa kafarta. Wanda na ga kafafen yada labarai da dama musamman tashoshi da ke YouTube sun sa wannan hoto kuma sun ba da wani labari ko kuma mu ce sun yi wani kage game da wannan lamari da ya faru da wannan jaruma. Ko kaɗan abin da suka faɗa babu ƙanshin gaskiya a cikin shi, domin kuwa wani fim ne da aka haska da wannan jaruma a ciki Zainab Indomie wanda aka nuno a lokacin ta rasa kafar ta sakamakon haɗarin mota. Amma a zahirin gaskiya abin da yake faruwa, Zainab Indomie bata rasa komai daga cikin sansan da Ubangiji ya sassaƙa mata ba. Har kwanan gobe kawai dai wasu ne da suke son samun wani abu ko kuma saboda wani dalili nasu suka haɗa wannan hoto suke yaɗa ƙarya game da ita. Wannan shine ɗan takaitaccen sharhinmu akan waɗannan fitattun jarumai na masana'antar Kannywood guda uku. Mai sauraro kar ka manta ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar liking da kuma subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin shirye-shiryen da suka shafi masana'antar Kannywood gami da Arewa baki ɗaya.